Masu kallon mu barkanku da kasancewa a daidai wannan lokaci na wannan shiri na gwagwarmaya wanda muke tattaunawa tare da hakimin Tofa Alhaji Isiyaku Umar Tofa wato makaman bici. A makon da ya gabata mun ɗauko muku tarihin rayuwarsa da kuma irin gwagwarmayar da aka sha a lokacin gwamna Audu Bako. Ya fara ba mu bayani irin ayyukan da ake yi, inda muka tsaya daidai lokacin da zai ba mu bayani akan aikin tiga dam, wato dam da ake alfahari da shi a ita wannan jiha tamu ta Kano. Jama'a assalamu alaikum, ga mu tare da shi hakimi zai karasa mana wannan bayani. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka faɗa a wancan lokaci, tiga dam yana ɗaya daga cikin manya-manyan dam da marigayi Alhaji Audu Bako ya yi a jihar Kano ta da, wadda ta kunshi Kano da Jigawa a yau. To ya yi dam sun kai 33. Ita kuma tiga dam ɗin nan an fara shirinta tun kafin ma ni in zo in shiga gwamnati, tun ina ɗan makaranta. Tun farkon kafa jihar Kano, masana suka ba shi shawarar cewa ga wani bincike da aka yi cewa wannan guri na tiga ya dace a yi dam don a samu wurin noman rani da sauransu. To har muka zo, har na zo na fara aiki, akwai wani hoto na ranar da suka fara zuwa wurin tiga dam din nan. Aka ga wani maciji, aka kashe macijin nan. Allah ji kansa marigayi Audu Bako ya ɗau macijin nan ya riƙe haka a hannunsa, aka ɗauki hotonsu. To wannan hoton har na zo na tarar da shi, shine asalin fara tiga dam. Kuma lokacin da za a yi tiga dam, marigayi Audu Bako abin da ya kawai shine ya samu ƙwararrun injiniyoyi na ma'aikatar ayyuka a wannan lokacin. Akwai Musa Kulatunga, akwai Musa Nihal. Su waɗannan su ne yake da su yi lissafin duk injina da ake bukata don a yi aikin dam ɗin nan. Suka yi lissafi, lokacin ana amfani da Crown Agent a Ingila, ya tura su Ingila da abin da ake kira indent, lissafin abubuwan da ake so. Aka je aka yi lissafi, suka zaɓo, aka saya, gwamnatin Kano ta biya, aka kawo equipment ɗin nan. Kayan nan da su aka yi aiki har aka gama gina tiga dam. Kuma bayan da aka gama gina tiga dam ɗin nan, sai marigayi Audu Bako ya ce to ai ga waɗannan kaya fal da aka saya aka yi aikin da su. Saboda haka ya kamata mu ma mu kafa wani kamfani da za a bashi waɗannan kayayyaki ya ci gaba da aikin yin dam. Wataƙila ban sani ba ko kun sani, a lokacin Audu Bako Allah ya ji kansa shi ya fara kafa kamfanin Reka. Dalilin kafa Reka shine duk injinan da aka yi amfani da su wajen gina tiga dam, aka bata aka ce wannan shine kundin jarinta, ta je ta nemi aiki a ko'ina ta yi. Kuma a lokacin ta je ta yi Kagara dam a Niger State da kanta. Ta yi dam da dama, kuma a Kano ma ba ta ake yi, ta yi a biya ta. Saboda haka kamfanin Reka da kake gani yanzu haka yana tafiyan nan, asalinsa kayan da aka gina tiga dam da su aka yi kafa kamfanin. A ranka da masu kallo za su zo su ji ita tiga dam nan a ina ne misali take, duba da ba ko wasu suna jin sunanta ne amma ba san ma'ana take ba. Kuma abu na biyu kuma mai kallo za su ji misali wani irin aiki shi wannan dam din yake, wani irin amfani mutanen jihar Kano suke amfana da shi wannan dam. To alhamdulillah, ka yi tambaya mai ma'ana kwarai da gaske. Na farko dai shi tiga dam din nan duk wanda ya sani yana nan a kan kogin Kano, kuma a inda aka yi shi wuri ne ƙasar Rano ita tafi yawa a ciki, amma ya shafi dawakin kudu kaɗan, ya shafi kura, duk ya kafe su. Amma a tsarin yanzu aka je ƙasar Bunkure, Rano, Kura, waɗannan su ya fi shafa. To wannan dam a nan yake. Kuma dalilin yin wannan dam abu uku ne. Na farko, a yi amfani da ruwan saboda sha. Na biyu, a yi amfani da ruwan
saboda yin noman rani. Akwai Kadawa irrigation program, duk wanda yake bin hanyar Kano zuwa Zaria ya san Kadawa. To Kadawan nan fa da ba haka take ba, da gonaki ne kawai na mutane, ba wani noma da ake, in damuna ta wuce shi kenan wurin ƙayau yake. Amma a nan aka zo aka samu da farko hekta 1000 aka ce za a yi, daga baya ma aka yi hekta ko 30,000 ne, don niyyar daga nan za a yi ta yi fa har ya kai Hadeja, saboda wannan abin akan kogin Hadeja yake, wanda a nan ana kiransa kogin Kano. To wannan wuri na Kadawa ɗin nan da aka yi, na gaya maka tarihin suka yi mamaki. Mutanen Kadawan nan ba irin rigimar da ba su yi ba don kada a yi aikin nan, har kashe mutane an yi. Amma marigayi Audu Bako ya ce ai aikin nan ku sai an yi shi, saboda haka domin ya ga cewa an yi, sai ya ɗauko wani tsohon ma'aikacin gona, Allah ji kansa Alhaji Umar Ɗanbatta, wakilin gona, ya ce ya yi masa special duties officer na Kadawa kawai, kuma ba zai aiki da kowa ba, da shi gwamna zai rinka bashi report kullum. Aka sai sabuwar Land Rover aka bashi, aka ce aikinsa kullum da safe ya tafi wannan gurin, ya zauna da manoman gurin nan, duk abin da suke so ya jiyo, ya zo ya ba gwamna a labari. Haka aka yi ta yi. Allah ji kansa Alhaji Umar Ɗanbatta nan sai da ya tabbata mutanen wurin nan sun amince a yi aikin nan. To yau a jihar Kano, kai a Najeriya ma gaba ɗaya, ba wurin da ake cin amfanin gona mutanen wurin suka yi arziki fiye da Kadawa. Kowa ya sani. So alhamdulillahi ni shaida ne akan wannan. Jajircewar marigayi Audu Bako shi yasa aikin nan ya ci gaba har ya kai yanda yake yanzu. Wannan dam na Tiga, wani lokaci aka yi shi misali, kamar lokaci aka samar da shi, ya kama shekara? Ai na jin dam din nan kwamishinin ɗinsa dai wanda aka kaddamar da shi 1974 ne zuwa da 5. Kuma a lokacin Allah ji kansa marigayi Audu Bako shi Yakubu Gawan dam ya sa masa suna. Bayan da aka yi canjin gwamnati ne aka mai da sunansa da Tiga dam, tunda dama wurin sunansa Tiga, amma shi Yakubu Gawan dam ya sa masa suna. Kuma a lokacin yana gaya mana cewa babban dalilinsa shine ba irin goyon bayan da General Yakubu Gawan yana shugaban Najeriya bai ba shi ba akan yin dam din nan, saboda akwai wasu wuraren da suka fito da niyyar kada a yi dam din nan, ba ma irin mutanen da suke wajen Yobe ta yanzu da sauransu, suka yi ta kai ƙara gwamnati. Amma duk inda aka je, idan marigayi Audu Bako ya je ya bayanin sa ya komai, sai ga wani ya goyi bayansa cewa ya ci gaba da aikinsa. So shi ya sa masa wannan sunan, mu ya gaya mana. Yawwa. Kafin shi Tiga dam din misali, akwai wani dam ne wanda shi ya zo ya samu, ko kuma da shi ne wanda shi ne ya fara ƙirƙirarsa, ko kuma kafin shi akwai wani dam ne? Shi kafin dam ai Bagauda dam ya fara yi. Bagauda dam ƙarami ne, shi kuma dam ne dama an yi shi saboda shan ruwa kawai, amfaninsa kenan da entertainment. To a lokacin a nan ne ya gina Bagauda Lake Hotel, aka yi wani hotel mai kyau a wurin. A lokacin tarurruka da yawa na Najeriya nan ake zuwa a yi. To wannan dam din yanzu a nan wata law school aka bude yanzu a gurin, Nigerian Law School reshen su na Kano a Bagauda yake. To marigayi Audu Bako shi ya fara yin wannan guri, aka bude shi ya zama hotel. Wani lokacin tunda ana aiki a ofishin gwamna, wannan hotel ma ƙarƙashi na yake, da manajojinsa da komai, nan ake zuwa a yi taro a yi komai da sauransu. So wannan shi ya fara yi. Idan muka koma baya ranka ya daɗe, a cikin tarihinka na gwagwarmayar karatu, mutane dama akan ba mu tarihi cewar idan mutum za a sa shi a boko akan sha wato turjiya a gurin iyaye a wancan lokaci a baya. Ka ba mu tarihin cewar ga yadda kai rayuwa ka ta karatun boko, ba mu sani ba ko an gama da irin wannan turjiya din? Alhamdulillah sosai kuwa. Ai wannan tambayar na ji daɗin ta,
saboda hakikanin gaskiya da mahaifina da mahaifiyata ba abin da ya haɗa su da karatun boko, ba sa son sa. Mahaifina babban malami ne, ba abin da ya haɗa shi da karatun boko. Mahaifiyata ma matar gida ce, ba abin da ya haɗa ta da karatun boko. Amma ina da kakana wanda shi ya haifi mahaifina, Allah ya ji kansa, Suleimanu sunansa, amma muna ce masa Malam Bature. Shi kuma Allah ya sani ba boko ya sani ba, amma dai yana ganin boko kamar wata hanya ce da za ta dawo da gidanmu wata martaba da da can shi yana ɗan ƙarami ya san mu da ita ce martabar mulkin garin Tofa. Saboda haka an yi min kaciya na warke, muna wasa da yara haka, sai kakan nan na zo ya ce kai Isiyaku zo, sai ya kama hannuna, ni ban san inda zai kai ni ba, sai muka tafi makarantar firamare ta Tofa. Ashe hakiminmu na wannan lokacin na dawakin Tofa, Allah ya ji kansa Madaki Bello, yana ɗan Amar a lokacin, ya zo ana rubuta yara a makaranta, sai ya faɗi ya gaishe shi, sai ce ranka ya daɗe, jikana na kawo a sashi a makaranta. Sai hakiminmu ya ce a rubuta shi. Shiga ta makaranta kenan, amma fa wannan duk mahaifina da mahaifiyata ba su sani ba. Kurin sai ya dawo ce da su ya sa ni a makaranta. Aka ce me yasa ka sa shi a makaranta? Sai ce don ya karɓo mana gidanmu. To kama Allah ya ba shi wata ilhama. Ko da na yi karatuna na gama, Allah ya sa har na gama karatuna, har hajji na kai shi. Kullum maganarsa da ni, ka karɓo mana gidanmu. Ina aiki a ofishin gwamna a lokacin, an zo an ce da shi ni sakatare ne na gwamna. Shi ce da ni kai yanzu har hakimai ma kana kiransu ofishinka, na ce kwarai kuwa. Shi ce to kakkamance da gidanmu. Kullum abin da yake faɗa min kenan. To kuma gashi da Allah zai yi din, sai ya kasance dalilin da ya sa ni din nan, ni ne na karɓi gidanmu. 2002 da aka naɗa ni dagacin Tofa ɗan Adala. Shekarar gidanmu 100 rabonmu da sarauta. Amma wannan kakana ya ce shi ya sani a makarantar boko don in karɓo gidanmu. Allah bai sa zai gani ba, amma ya sani, saboda ni da shi wata ran, wallahi sai da ya gaya min, ya ce da ni, kai Isiyaku, duk addu'a gidanmu ta faɗa a kanka, kai za ka karɓo gidanmu. Kuma sai gashi ni na karɓa. To wannan har abada ina gode wa Allah, kuma ina gode masa, kuma Allah ya sani a rayuwata ba abin da na yi nake jin daɗi, kuma kowa da yake so na yake jin daɗi, irin karɓar wannan sarauta ta gidanmu. Wace dai sarautar dagaci ce ta garin Tofa, amma mai tarihi ce, saboda su kakannina da su aka yi jihadi. Babban su mu'alla yiɗi almajirin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne, ko da yaushe yana tare da shi, kabarinsa yanzu haka yana hubare shi ma. To su da aka gama jihadi, su da kansu suka ce suna so a ba su garin Tofa, kuma dalilinsa ɗaya ne, da suka zo yaƙin jihadi, tawagarsu Tofa suka fara ci a yaƙi, sai suka ce garin da muka fara ci a yaƙin nan shi za a bamu. Nan suka zauna sai da wajen gidanmu mutum 13 suka yi sarautar Tofa. Wani dalili ya faru, aka cire mana ɗan adalanmu na ƙarshe, ɗan Adala Buhari, aka ba wasu, kuma wasu ma da ke ba ɗan uwanmu ba ne, ko na jini ko wani abu, saboda lokacin an yi fushi da mu. To Allah ne ke kaddara abu. Su kuma waɗanda suka zo sai da hawan mutum uku a cikinsu suka yi sarauta. To alhamdulillahi, shi sa kullum nake wa sarkin Kano Ado addu'a, saboda shi ya dawo mana da sarautar namu. Kuma tun da ya ji tarihin, da bai sani ba, ya san ina ta hudda da shi, amma bai san ma na gaje ta ba. Amma tun da ya samu labari, Allah ya sani, ya ɗau alkawarin zai mai mana da gidanmu.
tana faɗowa kuwa ina zuwan wajensa na nema, Allah ya sani ni da shi ya ce na baka tofa, ba kowa tsakani, ni da shi ya ce na baka tofa, ka je ka gaya kowa. Haka Allah ya yi, daga baya ya faɗa, aka zo aka sanar, ya ce ma abinda ba a taɓa yi ba a Kano aka yi. Ya ce sarautar dagaci ce amma naɗin hakimi za a yi maka, na san kai mutum ne mai jama'a. Kuma ga shi dai dagaci ce, wallahi a lokacin taron da na yi gwamnoni sun zo saboda ni, Allah ji kansa Abubakar Hashidu gwamnan Gombe, abokina ne sosai, sai da ya zo naɗin sarautar nan da shi aka yi, gandujen nan da shi aka yi, sarakunan yanka guda 2 duk sai da suka zo wajen naɗina, dagaci ne fa. Dan shi kansa sarkin Kano a lokacin aka ce ya fito ya ga mutane ce naɗin dagacin ne haka kawai. To amma mu ya wuce zancen naɗin dagaci kawai, abu ne na tarihi, abu ne wanda yake duk kakanninmu sun yi ta fushi a kai, wasu ma sun baggarin. Yanzu haka ina da 'yan uwa a Makka, in na je Makka yanzu kamar a gida nake. Asalin kakansu fushin kwace sarautar nan ya ce shi ya bari Sudan zai tafi, daga Sudan ya tsallaka ruwa ya tafi Makka, da su aka kafa Jarwal ta Makka. Yanzu haka babban gidansu a Jarwal ba nisa da harami, da 'yan uwana ne da kagansu ma sun talike sarauta a lokacin da aka cire shi, aka cire mana, aka kwace mana sarauta. Yanzu haka kusan sun fi mu yawa ma a can, da Makka da Jidda da Riyadh, wala duk suna nan. Yanzu dai ni in na je Saudiya yanzu a gida nake kawai, komai 'yan uwana nake tarawa. To dalilin fa sarautar nan suka tafi, akwai wanda suka tafi Jahun, akwai wanda suka tafi Tudun Wada, haka suka yi taba zuwa 'yan gidanmu. Amma yanzu alhamdulillahi duk mun rungumi juna, mun san duk daga inda muka fito. Tun ba ma lokacin da na karɓi sarautar nan ba, daga ko'ina sun taho, har na Saudiya ɗin nan sai da suka zo wannan dagacin da aka yi. Kurin saboda tarihi cewa gidanmu dai gashi yau Allah ya dawo da shi. To gaskiya duk kakannina da iyayena gwagwarmayar da suka yi kenan. Alhamdulillah ni na zo, ni ne na sami sakamakon ya zo a kaina. To ba ma kullum na karɓa ba, sai zaman tuna an ta ɗaga darajarta. Tunda ina dagaci, Allah ji sarkin Kano Ado ya zo ya bani hakimi. Ina hakimin nan ina ɗan Adala, aka zo aka yi creating wannan emirate ta bici. Aka ce in zama ma king maker, in zama makama, ɗan majalisar sarki. To wannan gaskiya abu ne mu na alfahari, kuma gaskiya asalin abun nan, wannan decision na kakana, Allah ne ya yi, kowa sani, amma wannan shawara ta kakana da ya ce bari in saka wannan jikana a makarantar boko don ya karɓo mana gidanmu, shine Allah ya tabbatar da shi. To a rake ina ganin za mu dakata a nan ɗin, sai a yi ba su kallon mu sallama, in yi so a bayan a gaba sai mu ɗora wannan bayanin. To madalla, to na gode kwarai, assalamu alaikum. So